Shakka babu yanayin da aka fi so a yammacin duniya kamar lokacin bazarar sama, wadda kan biyo bayan ƙarshen lokacin sanyi na spring. Duk wata halitta da ke yammacin duniya ta fi anashuwa da jin daɗi a lokacin na sama. Lokaci ne da aka fi yawace da bukukuwa da sauran hidimomi da harkoki. Sama kan yi bankwana ne a farkon lokacin fall. A al'adance tun daga ƙarshen lokacin spring akan yi sallamar shiga lokacin holewa na bazarar sama ta wajen gudanar da bikin kakar tohon furannin kallo na bishiyoyin ceri, waɗanda nau'ukan furannin nasu kan ƙawata sashen birane, musamman ma tituna da mashakatu da gidaje, saboda toho sosai da kuma launoni masu ban sha'awa da kwalliya magari da ake kira cherry blossom a turance, wato kakar tohon furannin ceri, wanda biki ne da akan yi daga ƙarshen watan maris zuwa farkon watan afrilu, kimantaccen lokacin da nau'ukan furannin ceri ɗin suka ƙure kyawunsu da tohonsu, suke kuma wani irin ɗan ƙanshi haka da canza launi daga lokaci zuwa lokaci. Akwai nau'ukan bishiyoyin ceri da yawa. A birnin Washington na Amurka kawai ma akwai nau'uka 13. A Japan, inda na Washington ɗin suka samo asali, ƙwararru sun ce akwai nau'ukan bishiyoyin ceri ɗin ko yoshino kamar yadda ake kiransu a can wajen 600. Kamar yadda bazarar sama ke sallamar shigowa da tohon furannin ceri zuwa ƙarshen spring, haka kuma take bankwana ta canjin launi da ganyayen bishiyoyi ke yi, suna ta ɗaukar launoni iri-iri masu matuƙar burgewa, kafin duk su zube bishiyoyin su zama huntu zuwa mawuyacin lokaci na winter. Ita dai shekarar turawa yanayoyi 4 take da su kamar haka: winter daga Disamba zuwa Fabrairu, lokacin da aka fi sanyi, ake dusar ƙanƙara, kuma dare ya fi rana tsawo. Sai lokacin spring daga Maris zuwa Mayu, lokacin da aka fi ruwan sama, shuke-shuke da sauran tsiro da furanni suka fi fitowa. Sai kuma lokacin sama daga Yuni zuwa Agusta, lokaci mafi zafi, mafi tsawon rana, mafi ruwan sama, mafi koren ganyaye. Sai kuma fall daga Satumba zuwa Nuwamba, lokacin da aka fi girbi da roro, aka fara shiga sanyi, lokacin da dabbobi suka fi cin abinci don tanajin mawuyacin lokaci na winter da ke tafe. Su ma bishiyoyi wannan lokaci suke zubar da ganyayensu saboda su iya jure ma mawuyacin lokacin na winter da ke tafe. Wato dai kwatankwacin lokutan rani da bazara da sanyi da damuna na shekarar Bahaushe. Bayan makonni 2 da bikin cherry blossom, wanda shi kuma akan yi bayan sama da mako guda da fara tohon furannin ceri, sai furannin ceri ɗin su fara zubewa, sannan sai a ci gaba da dashen fulawoyi iri-iri a gari saboda ƙawata wurare, don bazarar sama lokaci ne na yawace-yawace da bukukuwa da hidimomi da yawon buɗe ido ba ji ba gani. Can kuma sai ganyayen manyan bishiyoyi su zama kore, garin ya ɗau launin damunar Afirka. Sai dai kamar yadda na ce a baya, ba a cika ruwan sama a lokacin na sama ba. Kamar yadda na ce, sama lokaci ne da kusan kowane abu mai rai ya fi so a yammacin duniya. Lokaci ne da za ka ga gada na ta gilmawa tsakanin jama'a, kamar yadda ake gani a gefen wannan tashar jirgin ƙasa na Total. Haka kuma ƙananan kuregun Amurka da ake kira squirrel da turanci sun fi walwala da sakewa a lokacin na sama, lokacin da saboda sabo da mutane har shafa su kana iya yi idan ka watsa musu abinci kusa da kai. Lokaci ne kuma da zaka ga tsuntsaye na shawagi da kare kaina tsakanin jama'a, au a gaɓar ruwa au a filin Allah.
Kamar yadda na ce, lokaci ne na harkoki kala-kala, ciki har da yawon shakatawa da saye da sayarwa da kuma raye-raye da wasannin motsa jiki na neman kuɗi da burge 'yan kallo. A nan ana iya ganin 'yan yawon buɗe ido na isowa yankin Capitol Hill mai ɗimbin abubuwan tarihi, ciki har da ginin Majalisar Tarayyar Amurka da ke cikin gandun tarayya na National Mall, gandu mai tsawon kilomita 3. Bayan sauka daga manyan motocin ɗaukar su, sai mayawatan su bazu zuwa wurare daban-daban, kama daga harabar Capitol Hill
zuwa doguwar hasumiyar ƙasa ta National Monument, zuwa ginin tunawa da Abraham Lincoln wanda ake ganin mutum-mutuminsa a nan, daga inda kuma ake hange har zuwa hasumiyar ƙasa ɗin. Daga nan kuma a ƙara bazuwa a yi dama ko hagu zuwa wuraren tarihi da kallo iri-iri, ko kuma a koma baya ana ziyarar gine-ginen tarihi iri-iri da ke hagu da daman katafaren filin gandun na National Mall. Baya ga yawon buɗe ido da sauran harkoki na annashuwa, lokacin na sama na yawan ganin masu zanga-zanga, kama daga masu adawa da manufofin wasu ƙasashen waje zuwa masu adawa da wasu manufofin cikin gida. Thank you. Bari dai mu koma kan abubuwan da suka fi rinjaye, wato yawace-yawace da anashuwa da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Bari mu fara da na Turawa. Kamar da yadda aka sani, Amurka tumbin giwa ce, ta haɗa dukkan jinsunan mutanen duniya, don haka idan ana shagulgulan al'adu a Washington, kai ka ce sam ba ƙasar Turawa ce ba. A nan ana ganin Indiyawa.
nan ma dai wasu Asiyawan ne. Nan kuma wasu larabawa ne haka. Akwai kuma waɗanda kan yi gangami kan tituna, kamar waɗannan mawaƙan da ke kiran kansu Dragon. Waɗannan kuma wasu Hispaniyawa ne, al'ummar da ke daɗa yawa a Amurka, har ake ganin nan gaba za a ja da su sosai a siyasance da zamantakewa. Baƙaƙen fata ma ba a bar su a baya ba, waɗannan kuma Indiyawan daji ne na Amurka. Nan ma wasu masu alaƙa ne da Hispaniyawa.
Ga wasu Asiyawan kuma. A nan kuma ana ganin 'yan asalin ƙasar Brazil. Ga dai wasu jinsuna iri-iri. Yara ma ba a bar su a baya ba wajen annashuwa a lokacin sama. Hatta a wuraren shakatawa na teku akwai wuraren wasan yara iri-iri. A nan ana iya ganin yadda akan hole a gabar teku a lokacin sama. Nan kuma rukunonin shaguna ne a gabar tekun Ocean City da ke Maryland. To ga 'yar Nasara na ɗaga muku hannu tana bye-bye. Watch the eyes! Watch the eyes! Your eyes, I told you. Get up. No! No! Look! Come, Mama!
Nan kuma ƙananan jiragen ruwa ne na ɗani da 'yan yawon shakatawa kan biya su shiga. Saboda cunkoson jama'a a bakin teku a lokacin na sama, har talla akan makala a wasu ƙananan jiragen sama na musamman. Don haka idan za a zo holewa a Amurka a yankin Washington DC da Maryland, a zo lokacin sama idan da dama.